Hayaƙi ne, wannan shine hayaƙi ne na karya maƙiya. Duk inda kake in dai kana tunanin kana da maƙiya, ko a ina kake a rayuwarka ta duniya to ka daure ka mallaki wannan hayaƙin. Hayaƙi ne na ifɗali sihir. Ta iya yiwuwa kana kasuwanci ko kana aikin hannu ko aikin gwamnati, kana harkokinka ka fi shekara nawa. Yanzu ta iya yiwuwa ka kai shekara 30 da haihuwa ko 40, amma har yanzu rayuwarka kullum jiya yau, ko kuma a baya ka riƙe kuɗaɗe amma yanzu sun ƙare. Maƙiya sun sa ka a gaba, ko rashin lafiya kana yawan yin laulayi kamar mai ciki. Ko ina kake a rayuwarka in dai a ce kana da maƙiya a guri, a kasuwa, kamfaninku ko kasuwarku ko inda kake aiki ko a unguwarku ko a garinku ko a ƙasarku, duk inda kake a duniya, wannan sirri ne na hayaƙi na ifɗali sihir ko jifa ko miyagu ko iska ko asiri ko baki ko hau. Duk wani abu da yake jikinka zai karye. Harkokinka alhamdulillah harkokinka za su warware. Alhamdulillah za ka samu lafiya, za ka samu farin jini, za ka samu muhibba da kwarjini, za ka samu ɗaukaka a inda kake. Wannan hayaƙi ne mai ƙarfin gaske. Ko a gidan mijinki kike, kuna yawan samun saɓani da mijinki, ta iya yiwuwa akwai miyagu a unguwarku ko kuma iska ne ke takura muku, ke dagula muku lissafin zaman aure, ko kana da mata kuna yawan samun matsala da ita. Ka daure ka mallaki wannan hayaƙin. Ko kana yawan laulayi ko kuma akwai wani mutum wanda yana yawan yin rashin lafiya, ko kai kanka kana yawan yin rashin lafiya, to ka daure ka mallaki wannan turaren. Ko kuma kasuwancin da kake yi ba ka ganin ci gaba, ga tarin basussuka, kullum sai dai in ka sai da kayanka ka lissafa ka ga faɗuwa, sai ka ƙara sannan ka saro wasu kayan. Ko aikin gwamnati kake, duk inda kake a harkokinka na rayuwa, duk abin da kake yi, to wannan turare ne mai ƙarfin gaske wanda in dai ka mallake shi, to darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za ka ba da labarinsa. Wannan turare muna aika shi duk ƙasar da kake a duniya, haka duk jihar da kake a faɗin Najeriya, haka duk garin da kake. Insha Allahu za mu aika ma, za ka ɗauki lambar wayarmu sai ka kira mu ko ka yi mana magana ta WhatsApp, sai ka samu wani abu ka bayar, sai a aika ma da shi duk ƙasar da kake ko kuma duk garin da kake. Ka daure ka yi mana subscribing, ka yi mana liking, ka yi mana sharing. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masha Allah.